sarki wanda shine ya kage halasci. Allah ka yi mana baiwa domin mu bar yawan lalaci. Kullum mu ƙara kusanci ga makurar kure adalci. Nurul Huda Sayyidul Bashari shugabanmu manzan Allah. La haula minni ya alayu la quwwa illa minka. Allah ka yassara harshe na dan cikar isar manzanka. Mamudu mai laulaka wanda shi kadai ya sanka. Ya Rabbu ne tawassul da shi da ɗan sansa domin sallah. Tsira aminci Rabbu da dogurin sahibul barakati. Ainul hakikati sirrin zati domin sa samu saiti. Ala ya sa sabati na sa su wannan baiti. Har auliya na son su masoya ga manzan Allah. Labbaiki ya ummul hasanaini na zo gidan kyazima. Duk abin biɗa na nan a wajen ki daure ki bani rahima. Lasuwa kiya masu ma ban sirrika mai girma. Mamudu zan yi wa baiti dube mu Fatima dan Allah. Ya shewa Tijjani gwanin gwanaye na ce labbaikum. Barhama yi mana sainin sirrin yabo na ce na fi kum. Shehu Umar salamu alaikum. Dauda ina yi kamar ku. Malam Husaini salamu alaika na so ka domin Allah. Assalam ala suturar kawani kairil wara Mamuda. Silar samuwar haske a duni kai nake wa kasida. Begen kaza na ya hadda zangare ni babban shaida. Dukan martaba ta kare sai ta kada manzan Allah. Ya muƙudi ya alkasim ya abin kira na hamdu. Ya sirri ainihin sirrin ilahi labbaika ya Mamudu. Ainil kamal rashidu sirril jamali wahidu. Tabgi mashayar dukka littasilar kamun kai sallah. Kamshinka ya wuce kamshin ambar da madukan almiski. Ikonka ne ke juya littu kake raba musu mulki. A cikin muka wuce sarki ka zan nabi alhaki. Sa'adar mu kai ne ya Mamudu in ga ka ba mai kwalla. Ya ta kamar masana Allah shahadar alam labbaika. Ya mai gani ta gabansa da bayansa da babu kamar ka. Labbaika mai laulaka ruhin halitta dukka. Zuhurin kake bayyanar da Rabbu gano ka sai dai Allah. Ramarka ta yi wa kaunu kube babu wanda baya cikinta. Ko mutum ya so ko da yaƙi dole ya ci alfarmarta. Ya baga Fatima binta ruhi na raya halitta. Arzikinka kaunu muke ci har wanda baya bautar Allah. Motsin mu ɗa gabanka muke ba abin da baya gabanka. Ka san abin da yake kai kawo gaban idanoninka. Allah yana gaishe ka gatawa assalamu alaika. Imamul ibadi karɓi abin da mun kai domin Allah. La ilaha illa Allahu lamarin ga ya wuce kayi. Wa yake suturta halitta in banda kai mashayar bayi. Dan dole ai maka koyi ya Rasul almadani. Sabatin muna a cikin kawanin ka san baya dosar Allah. Malaiku da kai aka san su dan ka an kasan siffofin su.
a gare su kai ne allon duban su kai ka zangatan su sirrin Abul Abbasu haske na Barhama Gausu babu izini in bayan naka bakinka an ka ji Allah imani na duka halitta babban abin nufatar kalbu duk duniya ba mai daraja ta farcin kaɗa habibu labbaika lubbun lubbu imadi rasul ɗabibu maganar kake kore rikici ga bayi masoyin Allah ya jami'ar masana alhamdu abdahiyu na roƙe ka kaban sirrin son ka mai sakamanta waninka sai dai cikin lamarinka domin isar sarkinka a saita ni in tabiyarka a mantar da nisa un sarkinka in samu hasken sallah abin so abin bina a wajenka ba gunda baka na biyu la fauzi illa minka la zillu sai da kai ya hayyu ya madaniyu jikallu ayyu a farkon kira kai ne miftahu sunanka sunan Allah sunanka na fadawa cikin da'irar ilbasi in yabonka na saka farhu gare ni ko da garan basisi ya da kairan nasi ma'aiki cire wasu wasi mutabiyar kakar da barma baya aini sirrin Allah duk zuciyar da take kaunar ka tuni ta haramta ganaru ba ma fita in har ba kai ba ma'ajiyar asraru labbaika ya muku taru majinginar duk aka yaru babul hidayati ba na abun da zan je da shi gun Allah sirrin halitta duk a cikin ka ne ɗaha angon Hafsa wanda duk ya sa sanya wallahi to zai ji ya ga salinsa ina ma na samo sonsa wanda babu wanda ya same sa idan damuwa ta kawo ga jiki fuska tana samu walwala garariyar da take tace zunnuban dukan akawanu jirgin da ke ta hicon bayi zuwa inda Ar-Rahmanu nafsi fida kaminu dan Allah sami na hannu dan na gaza a azamini balla munin kaman zan Allah in har kana a cikin willa Hussein baya manna zaba dan rahamar mu tana a wajenka ya masanin duka gaiba tamkar ka ba samu ba kuma rabbu ba zai yo ba haihuwar kamar karamun ne ga mata masoyin Allah ya abunda kaso rabbu ya ce ba a tuhumar ka rasulu don ɗan gaban goshinsa kake shi ya baka da kamalu ya aini kulli jamalu ta sani in yi usulu ba farin ciki matukar baka kai ka zo da zancen Allah nan zani so in sa aya karɓe ta hizbullahi karan tsimin soyayya gunka ya aini sirrin lahi da tsarkake na ruhi da doshe ka kan zillahi ka karan kusanci ni da masoyan karahatil arwahi salisu ne na maiki na kaɗan ƙanƙanin shuara'u yara ga shatan manzan Allah garin gumin ulama'u yaɗa dan zara'u domin cikar shurafa'u riƙe hannuwan mu rasulallahi domin buwayar Allah ya rabbu salli wa sallim ala mustafa dalilil kulli miftahu kullil babul khairi ta jamali
ala ya sa al'ali, ashabu tamkar swali. Ya rabbu sa shurafa'u cikin salatin na manzan Allah.